Harkar zamani don masana sun yi nuni akwai harka gaba. Ta kusan ku fara harkar ku sanyo haƙuri, kun san kuwa rarrafe farkon tafiyar jinjiri. A kwana a tashi ka zamanto attajiri, don masana sun yi nuni akwai harka gaba. Pi Network ne ku zo ku shiga harkar zamani, don masana sun yi nuni akwai harka gaba. Hasada kada ya dena, wallahi kuma ba za mu kasa ba. Duk mai hasada don manzon Allah kada ya dena ya ci gaba. Hasada babbar cuta, annabi ma ya yi haninta. Kowa na harkarsa, samu wasu na damu. Harkar zamani don masana sun yi nuni akwai harka gaba. Ta kusan ku fara harkar ku sanyo haƙuri, kun san kuwa rarrafe farkon tafiyar jinjiri. A kwana a tashi ka zamanto attajiri, don masana sun yi nuni akwai harka gaba. Pi Network ne ku zo ku shiga harkar zamani, don masana sun yi nuni akwai harka gaba. لنا باي اللهم ثبت لنا باي في الديسمبر اللهم اجعل لنج الباي حقا اللهم لنجل لنا على 500 US دولار اللهم انصرنا على من عداءنا بالفاي اللهم انصرنا على من عداءنا ومن